To fa, so kashi na 92 yanzu nan da ɗumi-ɗuminta, Hajiya Nafisa ta shiga cikin wani mawuyacin hali don jin labarin cewa an ɗauki Hajara a ma'aikata, domin kuwa ta kawo mata albishir ɗin cewa Matawalle ya ɗauke ta aiki a babbar ma'aikata. Ita kuma abin da ba ta so kenan, hakan ne sa a yanzu haka ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakken sharhi akan wannan shirin na Izzatu, domin kuwa kada ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kake bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka san cewa a koda yaushe muna ƙoƙari mu kawo muku shiri a dangane da shirin Izzatu. A yau ma muna tafi da sharhi akan kashi na 92, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna so su san abin da zai faru a gaba. Babu shakka wannan shirin na Izzatu yana taka rawar gani a faɗin duniya, domin kuwa a sanadiyyarsa mutane da yawa sun shiryu. Babu shakka a yanzu haka an tsaya a kashi na 91 kuma za a shiga kashi na 92, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan wannan batun. Babu shakka mai sauraro ka san cewa an tsaya a inda har an kawo wa albishir cewa Hajiya Nafisa ta mutu, sai kuma aka ga wani mawuyacin hali ta shiga, kuma aka kai ta asibiti ta warke, inda a yanzu haka tana nan tana jinya a gidanta. Shi ma Matawalle ya ɗauka cewa Hajiya Nafisa mutuwa za ta yi, sai kuma gashi Allah ya tashi kafaɗinta ta warke. Wannan rashin lafiyar ta yi matuƙar girgiza mutane da yawa. A yanzu haka mai sauraro ka san cewa Hajiya Nafisa ita ma tana baƙin ciki, ko kuma mu ce tana jin haushi akan wannan aikin da aka ɗauki wato kuma Hajara a cikin babbar ma'aikata. Domin kuwa ka san cewa Hajiya Nafisa ta fi so ta zauna ita kaɗai a babbar ma'aikata ba tare da wata ba, domin kuwa ka san cewa a yanzu haka Hajara ma ta raina ta, domin kuwa ta ga irin ɗabi'un da take nuna Umar Hashim ba hali ne mai kyau ba, hakan ne sa ita ma ta raina ta. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ta maganganu akan irin waɗannan batun. Wasu suna cewa bai kamata a ɗauki Hajara a aiki a babbar ma'aikata ba, wasu kuma suna cewa ya zama dole a ɗauke ta, domin kuwa ita ce za ta kula da wannan ma'aikatar tamkar Matawalle ne ke kula da ita. Domin kuwa ka san cewa duk ma'aikatan nan Umar Hashim shi ne rike ma'aikatan nan da amana, shi ne yake yin duk abin da ya kamata, kuma baya sata kuɗi a wannan ma'aikatar. Amma idan aka zo maganar sa Hajiya Nafisa, sa Hajiya Sara, su dama ba su da wani burin da ya wuce su saci kuɗi a wannan ma'aikatar, kuma a yanzu haka asirinsu yana neman tonuwa. Domin kuwa ka san cewa duk wani takun sakar da suke a wannan ma'aikatar Matawalle ya san da ita. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan wannan lamarin, amma kuma mai sauraro ka san cewa duk wanda ya san cewa wannan shirin da Izzatu yana faɗakarwa ne, kuma dole idan aka zo ƙarshe dole su Hajiya Nafisa za su gane kuransu. Kuma ka san cewa Umar Hashim ne zai nasara a ƙarshen wannan shirin fim ɗin, kuma wasu da yawa suna cewa Umar Hashim shi ne zai auri Hajiya Nafisa. A yanzu haka mai sauraro ka ji cikakken sharhin da muka kawo maka a dangane da wannan shirin na Izzatu, wato kam kashi na 92. A yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa a dangane da wannan shirin da muka kawo maka? Mu dai muna ƙara tuna maka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke a wannan tasha ta mai albarka. Sannan mai sauraro ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka.